dai gawa a zaune baya numfashi amma kuma ya tsira nama a saman cokalin da yake cin abinci. Ni nake ba gawawwaki abinci cikin tsoro. Ci gaban bidiyon matan nan na jiya wanda a cikin wannan kashi na biyu ne ake asalin cakwakiyar da ake yi a bidiyon nan. Sannan kuma a wannan bidiyon ne take neman shawarar ku, take neman kuma taimakon ku da kuma share din bidiyon nan. Don girman Allah ku share din bidiyon nan, ku share saboda Allah. Daga kai da zan yi sai na ga ashe ba bako bane. Haƙurin da zan bashi ma gaba ɗaya mutu, baki na kasa budewa, na kasa yin komai, tsoro ya shige ni da fara tsima. Na ga ashe ma ba bako bane. Ashe wannan da na gani mahaifina ne da ya rasu shekara 3 da ya huce. Gashi nan ya riga baya numfashi, ya riga ya kyafe, yayi kamar kauda, ya bushe, idanun shi sun yi farare. Irin gashi nan dai gawa a zaune baya numfashi amma kuma ya tsira cokali, ya tsira nama a saman cokalin da yake cin abinci, baya motsi, baya magana. Tsoro ya kama ni, ina ta tsima, ina ta karkarwa. Sai na tsaya na duba, na ƙara kallon ɗayan da yake a ɗaya kujerai. Sai na ga shi ma ashe ba bako bane, makwabcin mai gidana ne na gurin aiki da ya rasu shekarar da ta huce. Shi ma nan yana nan a zaune matacce, gawa ya kyafe, ya bushe, ya makale. Tsoro ya ƙara kama ni, na ƙara tsima, baki na ya kasa buɗe magana. Na ƙara kallon ɗaya kujerai, sai na ga mai gadin gidanmu wanda mai gidana ya kore shi, duk a tunanina ya koma ƙauye da zama. Ashe shi ma ya riga ya mutu, gashi nan gawa a zaune a teburi. Ni nake ba gawawwaki abinci. Cikin tsoro na kasa magana. Mai gidana yana daga kujerar da ya zauna, ya ihu, yana mai ihu kan